tsaye daga tudun Zinariya Jos wanda yake kan mita 93.3. Sunana yau mai gabatarwa Sumayya Abubakar Muhammad, tare da ni akwai malama Faith Iza. tare kuma da malama Maimunatu Sa'adu Abubakar. Sannan ku da zuwa cikin wannan zaure na tattaunawa. Malama Maimuna, a wancan mako mun yi magana akan rayuwa da mata, especially mata da yara ke yi a sansanonin gudun hijira, wanda a turanci ake kiransu da IDP camps. Yawanci mun yi magana wancan karan da maluma da suka zo muka tattauna a wannan zaure, yadda mata ke wahala da yara da kuma yadda munanan abubuwa ke wanzuwa a wajen, kama daga fyaɗe, kama daga tozarta yara da mata da yunwa da ake fama da shi. Har masu sauraro suka ba da gudunmawansu. A lokacin da masu sauraro suka kira suka ba mu gudunmawa, sai wani yake cewa to me yasa wani wanda suka ba da nasu gudunmawa suke cewa me yasa ba ra mu magana akan rayuwa in an wuce rayuwar gidaje, an wuce rayuwa na cikin rayuwa na IDPs. Suna so a yi magana akan iyaye mata su ba da nasu ƙorafin, ku ba ku namu shawarwari da kuma abubuwan da kuke gani zai dace ga rayuwar da 'ya'ya ke yi, imma da a makaranta ko a wajen gida, ba a cikin gida ba. Wasu rayuwa 'ya'ya ke yi a wajen gida da makaranta. Wannan makon akan wannan shiri za mu ɗora, so da shi ne shirin da masu saurari, maudu'i da masu sauraro suka bamu kuma suka ce ni. Malama Maimuna, da ke zan fara. Ke ana ki ganin ana magana cewa yara na lalacewa, wanda hakan na da nasaba da rikice-rikice da aka yi fama da shi tafi yanzu. Muna godiya wa Allah, muna ɗanɗanon kwankwaɗar romar dimokuraɗiyya da kuma zaman lafiya. Me za ki ce game da rayuwar da yara ke yi, especially matasa, ko da a waje, wanda yake da nasaba da irin rikice-rikice da ake fama da shi? Gaskiya, assalamu alaikum jama'a masu sauraro na. Gaskiya mu iyaye, maganar tarbiyya da aka shiga rikita-rikitan gari, yanzu dai alhamdulillah an zauna lafiya. To mu iyaye, abinda shawarwarin da ya kamata mu dinga ba wa juna kuma mu yi duba a wannan lamuran shine tarbiyyar riƙe waya a hannun 'ya'yayenmu da ba su kai su riƙe waya ba. Wannan ma yana kawo lalacewar tarbiyyar yara. Sannan su samari kuma, saboda rikitan da aka shiga, wasu suna da abokanai a ko ta ina. Mutum ne wataƙila ya rasa iyaye, ya rasa jarin mahaifinsa da yake kula da cin abincin shi da makarantar shi da duk dai al'amuransa na rayuwa. To wannan ma gefen samari yana kawo gudunmawa a lalacewar tarbiyyar samari, saboda shi yake jawowa kiga in sun fita waje suna aikata shaye-shaye, suna aikata duk abubuwan da bai dace ba, ko ba gaskiya ba. To alhamdulillahi, idan iyaye sun kasance masu sa ido akan irin wannan, ki lura da yanayin mu'amalan da ɗanki yake yi da yara, baƙin ido ne, a'a wa'annan kin san su, kin san iyayensu. Nan ma in kika sa ido a tarbiyyar ɗa namiji, kika kula da abokanan da yake amfani da su, yake mu'amala da su, to a gaskiya in kika sa ido a nan ma zai kawo mana taimako gurin tarbiyyar 'ya'ya samari. Musamman kuma 'ya'ya mata a makaranta in sun tafi. Har ga Allah, a gida za ki gina tarbiyyar ki ba 'ya'ya mata tarbiyya yadda ya kamata. Amma idan suka fita suka haɗu da sauran 'yan mata 'yan uwansu, yanayin kalaman da za su ji a bakin wasu, wataƙila su a gida ba su ji ba, to sun ji a waje. To in dai har Allah Ubangiji ya taimake ki, 'ya'yanki ba masu sauraron irin waɗannan furuci-furucin ƙawaye a waje ba, to gaskiya akwai taimako. Amma in dai 'ya'yanki masu sauraron ƙawaye ne da masu sauraron maganganun da ƙawaye 'yan mata suke fitarwa, wani ɗanki wata 'ya bata kai ta saurari magana ba, ta je ta ji shi a waje, to in ta riƙe, to sai ki kula da ita da tarbiyyar riƙe waya a hannunta. Duk yadda za ta yi mu'amala da 'yan mata a waje waɗanda suka fita wayo, suka fita shekaru, sai ga ba ta son a kula da wayarta, ko ba ta son a kula da mu'amalar da take yi da ƙawaye, to ki yi maza ke uwa ki sa mata ido, domin a nan take roro abin da baki sani ta da shi ba. Malama Faith, duba da yadda ake cewa kowace al'umma ƙashin bayan al'ummar matasa ne. Amma ina so na fahimta cewa an ce matasa a nan ana nufin a duka gauraye, akwai matasa maza da kuma mata. Nasaba da cewa yanzu muna abin da ake cewa post conflict era,
lokaci ne da aka ɗan wuce na tashe-tashen hankula da rikita-rikita. Amma abubuwan da ke yawancin matasanmu ko yara za a ce ko matanmu akwai abin da ake cewa we are faced with traumatized psychologically ya taɓa wanda za ki ga hakan ke sa yawanci wanda da yara kintsatsu ne daga maza har mata yanzu sun koma harkar shaye-shaye saboda nasaba da bushewar da zukatansu suka yi lokacin da wannan rikice-rikicen ya faru ko kuma sun ga abin da dama ba su saba gani ba wani bai taɓa ganin bindiga ba amma saboda wannan abubuwa da al'amura ke faruwa wani har ya gani wani har ya taɓa ya buɗe musu tunaninsu da ƙwaƙwalwarsu ya tafi inda bai dace a ce ya tafi ba. Duba da haka da nasaba ki ga wasu za su ce to yanzu ina so in ɗauke wannan tunani da damuwa sai ki ga yanzu matasa da yawa da ɗan mata sun shiga harkar shaye-shaye. Me za ki ce a wannan? Abin da zan faɗa a nan shi ne kin ga shaye-shayen nan ma da kuɗi fa ake siyan ta. To idan ko yara sun zama haka tunda ba aikin kuɗin suke yi ba to ta ina suka samu shaye-shayen sosai kin ga ba sata suka yi ko kuɗi aka ba su ko kuma sun je jango inda ake sha kin ga kamar irin wannan mutane ba za idan kika je za a hana ki abinci ba kuɗi ba za a baki ba abinci ba za a baki ba amma idan wannan shaye-shaye ne in kin je gurin za ki samu ki sha A kyauta kenan? kyauta free za a baki saboda kin ga duk wanda yake sha shi ya riga ya san illar sha ba zai so a ce shi kaɗai ne ya lalace ba zai so a ce yaron wani ma lalace wannan ma lalace tunda idan aka zo magana ba za a ce ni kaɗai ba ne yayi ba a wannan ma yayi wannan ma yayi wannan ma yayi shi yasa shaye-shaye su ba sa rawan shi amma abin da muke so yanzu abin da zan faɗa shine idan za a iya yin kamar mata suna da role ɗin da za su yi Musamman iyaye mata musamman iyaye. suna da role ɗin da za su fi yin sosai domin idan muna jiran security su zo su mana wannan ba za su zo ba za su sani ba ma tunda a cikin community ne ba za su tafi da shi into a security centric approach wanda ba lalle yayi mana daɗi. So abin da kawai suka fi sani yawanci ai ba counselors bane kuma ba wai suna into rehab bane. Akwai sorry ba wai suna cikin rehab bane. So abin da kawai suke sani shine su zo su tilasta zaman lafiya law and order ta hanyar ƙarfi da kuma nuna isa da iko na makamai da kuma su training din su haka ya kunsa ba wai ta lumana da lallashi da iyaye da kuma yan anguwanni za su yi. So abin da iyaye ya kamata su yanzu muna cikin wani zamani ne wanda ya canja su za su shiga angwane ai a cikin angwane ne ake samun irin wannan jungle din irin maybe gida ba a gama ba okay jungle inda suke zama ake zama ake shaye-shaye ake zama ake yi idan iyaye za su iya su rinka zaga wannan wuraren saboda kin ga yaro ai ba na mutum ya ba idan kana tunanin yaron ka ba yi kaka sha mamaki ma kana zuwa sai ka je ka ga danka ma a ciki kin ga abin zai baka mamaki kai kana cikin gida baka san ina yaje ba amma idan mata za su zo su fara haɗa kai a hada team wannan dole ne sai mun yi teamwork domin mu samu nasara mata sai su haɗa kai sai su raba kansu ko za a samu like 10-man committee da sauransu su rinka zagawa idan sun je ba faɗa ba wannan da lallashi za ku gaya musu faga illan wannan abin da kuke yi tunda ku matasa ne ya kamata muna sa ido ko ne za ku zama leaders na gobe wanda za ku gyara society nan kuma ku yanzu kuna kashe rayuwarku kin ga wasu yaran suna yi ba za su sani ba kuma wannan shashen da kike gani yana da wani spirit yana da aljanu ne mai karfi a cikin shi wanda idan kin fara no da gaske yes yana da aljanu ne yana da spirit mai karfi idan kin sha idan ka fara sha fa yanzu ba kai bane ba wani abu ne daban a jikinka wanda yake controlling ɗinka. To yanzu zan iya cewa wannan na da nasaba da idan aka ce da zarar an ce yanzu an fara rikici ya ɓarke shi yasa 'yan shaye-shaye ke kan gaba sosai wajen aikin ta'addanci kuma sace-sace da kashe-kashe. Sosai domin idan suna hankalinsu ba za su yi haka ba ai sai an sha wannan abu saboda wannan spirit din ya guide ɗinsu kuma spirit din yana guide nasu in the wrong place. A malama Maimuna kin ji abin da malama Faith ta ce na maganar shaye-shaye da ake nasaba da zaki gani idan aka duba matasa da yanzu yadda suke harkar nan da kuma a shekarun baya da ba sa harkar nan zaki duba akwai like lokaci ɗaya ne abun ya zo sai fara bibiyar jama'a kamar wutar daji yanda zaki ga matasa ɗaya ne kuma in ba Allah ya tsare su ba suka faɗa wannan hatsari na shaye-shaye kina gani a naki zaton ko kuma zaki ba mu perspective yana da nasaba da rikice-rikice da aka yi ko kuma a'a da jin daɗi ne yake sa haka ne.
gaskiya malama Sumayya na ji daɗi da wannan tambaya da kika jiyo da ita a gare ni, saboda yana shaye-shayen nan yana da nasaba da crisis da muka fuskanta a cikin garin Jos. Ko ba haka ba? Domin abin da zai baki mamaki, shaye-shayen nan ana ta yaɗa bisharan a bar shaye-shaye, a bar shaye-shaye. To abin mamaki malama Sumayya, yanzu shaye-shayen nan ma ya koma kamar ado ne. 'Yan mata na yi, samari na yi, matan aure na yi, kai dattawa ma na yi wannan harkar shaye-shaye. Malama Maimuna bai bar kowa ba ke Wallahi ina gaya miki abin kamar an yi ruwa ne na masifa, sai dai Allah ya kawo mana ɗauki. Wanda baki zaci yana shaye-shayen ba malama Sumayya, sai ki tsinke shi yana shaye-shaye. Ni din nan akwai kes ɗin da na yi, amarya ce aka ɗauke ta daga Jos aka kai ta Calabar. Kin ga dai an yi nisa da ita, ba dangin iya ba na baro ba wanda ta sani. To na rantse miki da Allah, saboda harkar shaye-shayen nan ya sa auren ya mutu, mijin ya ɗauko ta ya dawo da ita. kafin ta yi auren tana shan ta. Kafin ta yi aure iyaye ba su sani ba, yarinya ce kuma kankanuwa, dan an mata aure ba ta fi shekara 15 ba. A 15 ta sha biyar. 15 insha Allah, saboda Allah ya yi tana da siffan girman da ta yi ne ma iyaye suka ce gara a gabatar da ita, aka mata aure. Wannan ba labari aka bani ba, kes ne wanda na yi shi a gabana, na yi shi. Ko ba haka ba? Da aka dawo ma da iyayenta cewa ga yarinya na dawo muku da ita, amma wani abin da ta shiga yi wanda ban santa da shi ba, kuma ma'aikinta ya rasu, wanda ya bada aurenta bai ce tana shaye-shaye ba. Aka ce a ina ta koya, ta ce ai ta shaye-shaye tun tana gida ta koyi shaye-shaye. Wanda uwarta bata sa ido a kai ta gane ba. Tun wannan bala'i da ya shigo na shisha ne ko me ake ce mishi, da mutum zai je ya siya da kuɗin shi yana ganin kamar burgewa ne. To malama Sumayya, wannan shisha ta kawo contribution din lalacewan tarbiyyar 'ya'yanmu. So abin da nake so mu fahimtar da mu a nan malama Maimuna shine, a'a ado dan ado ake, ko kuma a'a saboda rikice-rikice da muka samu, wanne ne a ciki? To za mu iya cewa rikice-rikicen ne ya kawo sila, amma yanzu kuma tun da rikice-rikice ya kauce sai ya koma ado. To in za mu haɗa dangantaka da wancan tattaunawa da muka yi makon da ya wuce da wannan, wancan mako mun tattauna muke cewa akwai rayuwa na kunci da matsatsi da mata ke yi, musamman mata, ba wai su kaɗai ba, wanda suke idan aka ce yau rikici ta tashi sun gudu, an yi sansanoni na 'yan gudun hijira sun zauna, ana ƙazantacciyar rayuwa a wannan sansanoni, ana fyaɗe, ana abubuwan da ba za ki gane ba. To idan an koma gida, a nan su ne kuma nauyin ya rataya akan matasa. Kar ki manta yawanci tunda ana zaman ɗanɗan ne, akan ɗora alhakin lura da anguwa da kuma tsaro a hannun wa'annan matasa. A wannan bigirin ne su abokanai ke lalata su, ake janye su zuwa shaye-shaye, ko kuma a'a kawai a ra'ayin kansu ne, ba don bigirin su zauna su zama masu gadin jama'a da daddare ba, ko ba don suna bijilanti ba, ko kuma a'a ra'ayin su ne kawai suke yin wannan shaye-shaye. To malama Sumayya, za mu iya cewa abun ya tadda hali ne, ko ba haka ba? Domin in mun yi duba akan crisis, yanzu babu crisis, ko ba haka ba? Ya kamata a yi sabuwar rayuwa, a sake kafa foundation ɗin da ya fi na dama ƙarfi. To yanzu kwata-kwata abin ya zama subhanallah, ya zama kamar ruwan dare ne ma gaba duniya. An yi wahala, amma yanzu Allah ya kawo sauƙi. To sauƙin bai canja ba malama Sumayya, sai ya canja salo. Canja salon nan da ya yi shi ne, maza ba sa iya ɗaukar responsibility din iyalinsu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya gurɓatar da tarbiyyar ma yanzu musamman. Ki dan sai a wannan bigirin malama Maimuna kafin mu shiga wannan. Malama Faith, kin saurara abin da malama Maimuna ta ce, wani gudunmawa za ki ba mu? To gudunmawar da zan kawo a nan, okay bari da sorry, na ce muku shaye-shaye ne yana da spirit. Kin gane? Kuma spirit din nan abin da yake nema counselor ne kawai yake so. Idan kun samu group wanda suke shaye-shayen da wasa da dariya fa, za ka counseling ɗinsu. Dole ne idan ka samu 7 za ka iya winning kamar guda 4 ko guda 3 idan Allah ya taimake ka. Malama Faith, a gurguje kafin mu buɗe layin waya, kina da aminci ɗaya. Ba mu gudunmawar ki. Na ɗan katse ki kaɗan. Gudunmawar da zan kawo shi ne iyaye suna kokari, suna aikin su, amma su ci gaba da kokari domin mu samu nasara akan ƴaƴanmu.
Za mu buɗe layin waya yanzu domin mu ba masu sauraro kira domin su tofa nasu albarkacin bakin kuma su ba mu shawarwari da gudunmawa kamar wancan satin masu sauraro su suka ba mu wannan maudu'i da muka yi amfani da shi a wannan mako. Muna sa rai kuma su sake ba mu maudu'i da za mu tattauna a kai. Makasudin wannan shine yaya mata za su yi amfani da muryoyinsu, yaya mata za su yi amfani da ƙarfin da Allah ya ba su wajen magance wasu matsaloli wanda yake ta'allaka da rikice-rikice suke tsakanin al'umma. Mun gode. Za mu buɗe layin waya yanzu. Wa alaikum salam, wa ke kira kuma daga ina ake waya? Wani gudunmawa za ka bayar Malam Murtala a minti ɗaya? Gudunmawar da zan bayar nan shi ne matasa 'yan mata da kuma gaskiya duk wanda da ya rayuwa ta shaye-shaye dai ba abu bane mai kyau ba ma yanzu ba. Saboda shaye-shayen kana shaye-shaye ba karamin gudanar da gidan ku da duk wani public da gudanar da mutunci yake ne amfanin haka. Saboda za ki samu yanzu kamar yadda kuke magana wallahi shaye-shayen da suka ɗauki wanda ba ga matan aure ba ba ga tsofaffi wanda ba ka tunani kana ganin mutum kafin Allah mutum ko da ku ba ki ga tana irin wannan haka. Mene ne ribar abin ko kuma ne suka fi kira. Wani kuma yin shi ne kira ta ne yin Allah ne dora mai Allah ne dora masa duk wata irin magana kana mai Allah ne dora masa. Dan akwai labari da ne wani ne ma ko ki yi shi a shaye shi ta yi iyaye da shi ta idan Allah ya taimaka da wani shi ma ra'ayi ba shi da kyau. Ko kuma ne ne haka ina kira da matasa ƴan uwana da matasa in Allah ya rage shaye-shaye ya fi shi ne zai kuma karfe ma abu ba a hanya ba ce mun gode. Ya karfafa maganar da malama Maimuna take da ta ce ba ga mata ba har da tsofaffi ma suna shaye-shaye. Bari mu ɗauki wannan waya mu ji wani gudunmawa za ta ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wa ke kira kuma daga ina ake waya? Abubakar malam na malam daga Samunaka. Na malam kana da sekon 30 wani gudunmawa za ka ba? Na farko dai Allah saka muku da alkhairi. Mun gode. To da abin da ya kawo wannan al'amari ni a yanda nake fahimta al'amarin daga bangaren tarbiyya ne. Yawanci kawai mu yanzu mun an waye gari daga maza zuwa mata alfahari mu dai kawai mutum muna da 'ya'ya. Kawai abin ba ya magana wanda hali suke ciki ba. Na suke kwana mu yi tarbiyyar su ba mu damu da wannan ba. Ni dai na farko Allah ya kawo mana gudunmawar da za mu samu shirya wannan al'amari da muke ciki. Amin. Mun gode sosai da wannan gudunmawa. Malama Maimuna me zaki ce? Ya ce kin ji abin da ya ce. To gaskiya abin da ya faɗa haka ne. Ko ba haka ba? Maganar tarbiyya kamar yadda wanda ya gabatar da karfafawa na farko ya ce maganar shaye-shaye ta zama uniform ne ba ga maza ba ba ga mata ba. Ko ba haka ba? To abinda ita malama zai take kokarin ta enlighten ɗinmu akan a dinga zuwa group inda suke ɓuya suke shaye-shaye. To gaskiyan magana wasu in ka je za ka tarar da su da wukan. Ko ba haka ba? Ke kuma kin je ba ko reza a aljihunki. Ta ya za ki fara musu nasiha su ɗauka? Ni dai a nawa gudunmuwan da zan bayar a nan game da shaye-shayen nan mu yi ta addu'a. Ko ba haka ba don ba abin da ya gagara addu'a. Sannan kuma mu iyaye maza da mata waɗanda da ba sa yi yanzu su fara yi da safe su tara 'ya'yansu su yi addu'a su yi ma 'ya'yansu kuma addu'a su kuma sa musu albarka domin albarkar iyaye da suke sa ma 'ya'yansu shi yake bin su. Bari mu ɗauki wannan waya malama. Wa alaikum salam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Barka fa, wa ke magana? Kana a sekon 30 wani gudunmawa za ka bayar malam Baba? Na ce malam Baba wani gudunmawa za ka bayar a sekon 30?
kuma ya zama abin shaye-shaye. To Allah shi ya mana da yaran mu, Allah ya sa mu da su a hanya ko za su tashi lafiya ba ba shi da kuskure da kala-kala. Mun gode. Malama Zi, a minti ɗaya, wani shawara za ki ba wa iyayen mata? To shawarar da zan ba ma iyaye mata ci gaba ma ‘ya'yanmu addu'a da nasiha da encouraging ɗinsu. Ba kwa gani ya kamata malaman addini su shiga ciki? In as much as ɗan abin da na sani kankani abu biyu ne har yau yake bazilina. In muna so mu gyara al'umma, mutane biyu kamar sun fi ƙarfi, sun fi iko da Allah ya ba su za su iya taka babban gudunmawa fiye da ni da ke. Su ne maluman addini da masu sarauta, masu muƙaman gargajiya, traditional institution. In ana so al'umma su gyaru, sai an yi amfani, an yi riko da wa'annan fikirai masu ƙarfi domin a canja tunanin al'umma, a canja yanayin tsarin rayuwa don sun fi kowa faɗa a ji. Su ne ke da al'umma, su ne ke da mabiya baya, su ne magoya baya. Maganan su guda ɗaya zai yi nisan da maganan ki da magana na ba zai kai ba. Saƙon su zai isa lungu saƙo wanda saƙona da naki ba zai kai ba. Muna fata cewa yayin da muke tunanin yadda al'ummar mu za su gyaru kuma a ci gaba da samun ingantacciyar zaman lafiya tsakaninmu da kuma kyakkyawar al'umma da muke fata, maluman addini da kuma masu traditional institutions su ba da nasu gudunmawa wanda kuma suna bayarwa, su ƙara bayarwa wanda shine zai fi kowanne tasiri a cikinmu. Wannan shiri da kuke sauraro yana zuwa muku ne tare da tallafin Legacy da kuma Peace Direct, inda suke kaddamar da wannan shirin domin amfani da miliyoyi mata wajen magance matsaloli da rikita-rikita da ake samu na tashe-tashen hankula. Malama Maimuna a minti ɗaya, wani gudunmawa za ki bayar na ƙarshe? Gaskiya ne gudunmawar da zan bayar, zan ba da gudunmawa na ne akan iyaye maza da mata. Domin kin ga muna cikin wani yanayi da wai kowa kansa ya sani, ko ba gaskiya ba? I'm sorry to say. Masu kuɗi ba sa kula da talakawa. Saboda haka tarbiyya ma ke uwa da uba tarbiyya a kanki yake da ke da uwa da uban da kuka haifi 'ya'ya. Shawara ta akan su zan bayar. Ke uwa ki kula da tarbiyyan 'ya'yanki, ki san wane irin rayuwa suke yi. Uba ma ya sa ido. Ko da yake yanzu steading ya koma ya juya. Da akan ce mata su ne da kula da tarbiyya a gida da yara. To yanzu mata su ne masu fita su yi up and down domin su samu abin da za su zo su kula da 'ya'yansu. Mazan sun dawo su ne masu kula da gida, don yawanci aikin gwamnati suke an rarrage ma'aikata. Ko ba haka ba? Maza sun dawo suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Malama Maimuna, mun gode da wannan gudunmawa da kika bamu. I think lokaci yayi da za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai mun haɗu a mako mai zuwa. Amma kafin nan ina so in ce wa masu sauraro cewa kyakkyawar al'umma yana nan ne, kuma ɗawainiyar yana rataye akan kyakkyawar matasa da aka tarbiyyantar, aka tasar. Kowa na da haƙƙi wajen ba da gudunmawa ga al'ummar da za mu samu. Wani al'umma muke so mu zauna a cikinta masu aminci, lumana da kuma zaman lafiya. Zai kyautatu idan kowanne sun kuma fara gyara daga cikin gidajenmu kafin mu fita waje, daga waje kuma mu samu kyakkyawar al'umma. Domin dukkan Allah a manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'un wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Dukkan kuma kiyaya ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan kiwon da Allah ya ba ku iko. Sai mun haɗu a mako mai zuwa, Allah ya kai mu da fatan